wannan yarinya masifa da me tai kama yarinya kin harbe ta ba tare mu ne ta ba masifa wannan masifa ta yi yawa wallahi kai ku zo nan nace ga mu kai kai na kuke kaji kato za mu je asibiti wannan yarinya ce ba ta da lafiya shege bebe bara ku zo ba na muku magana wallahi ga mu na kai me a cikin buhun nan kaji kato wallahi wannan za mu je neman wannan yarinya magani kai taurin kai ne da kai ba za ka zauna ba ba magana ne kai ba zai zauna ba taurin kai zauna mana ana ma magana zauna kai da kai na kuke na tambaye ku wallahi za mu kai wannan yarinya ne ka magani me ya same shi kai ba magana nake ma ba me gida ina ganin fadila wiwi ce a ciki ai kuwa he an kwance gonna ai mara lafiya ne waye wannan ya muna mai magana yana mana taurin kai waye wannan kunce ba ta da lafiya wallahi magana a kwance ba shi da lafiya ne kage baki magana a kwance shi kana kwance kai da usi yanke wannan zarar ka kwance shi kuma da kuma ka sara hannun kawai ka datsa hannun nace ma ka ga mana ka ga mun nan ayo